Jama'a assalamu alaikum. A yau muna ɗauke da sharhin Izzar So kashi na 65. Za mu tattauna akan abubuwa guda uku waɗanda su ne gaba ɗaya wannan shiri za a yi akan su. A hasashe mafi ƙarfi wayannan abubuwa guda uku duk mai kallon wannan shiri su zai mai da hankali akan su, saboda gaba ɗaya shirin Izzar So na 65 da za a yi akan su zai yi magana akai. Wato wayannan abubuwa ɓangarori ne guda uku. Bangare na farko shine shin ya za ta kaya tsakanin Hajiya Nafisa da Hajar kanwarta akan rigimar da suke yi. Shin karshen Hajiya Nafisa ya zo kenan ko za ta dau wani mataki bayan ramin marinta da Hajar kanwarta ta yi. Wannan bangare na farko kenan. Bangare na biyu shine shin Umar Hashim zai yadda ya saka hannu a takardar hannun jari duk da kuwa barazanar da ake yi na shigo da Karima cikin wato kes din. To wannan shine bangare na biyu akan sa hannu a takardar hannun jari da Umar Hashim ake so yayi, shine bangare na biyu. Bangare na uku kuma shine shin shirin Hajiya Sara na kirkiro wato Aliyu dan gidan Matawalle na ƙarya zai yi kuwa. Shin Alawiya da ta shigo cikin wannan shiri wato a matsayin kanwar Hamza, shin za ta yi nasara wajen tarsasa yayanta ya zo ya bi wato abin da take so ko kuwa ba za ta yi nasara ba. Shin wata hanya za ta bi wajen kirkiro malamin ƙarya a waccan tsangaya, kuma ta yaya za ta sa shi malam Hamza ya je kai wancan yaro wato har gidan Matawalle. Wannan shine bangare na uku wanda shirin nan ake tarka-tarka a kansa. Ku kasance da mu domin jin hasashe mafi ƙarfi game da wannan bangarori guda uku. Bangare na farko za mu fara da bangaren Umar Hashim. A hasashen mafi karfi kowa ya sani Umar Hashim mutum ne mai gaskiya da riƙon amana da tsayawa akan gaskiya ko mai ɗacinta. To wannan ya tabbatar mana da cewa Umar Hashim ba zai taɓa saka hannu a wannan takarda ta hannun jari ba. Babu wata hanya da za a biyo masa ya saka hannu ta wannan takarda ta hannun jari. Kuma in za ku iya tuna mutum ne mai riko da addini, babu wani abu da zai tasiri a kansa na sihiri ko kuma na wani abu na daban. To amma ta bangare guda mutum ne mai tausayi da son ma'aikata da kuma son waɗanda suke ƙarƙashinsa. Wato za a iya bi ta bangaren Karima tunda an ce za a ƙirƙiro wani laifi a saka ta a ciki wanda zai iya kasancewa tozarci wannan laifin ko ma a kore ta daga aiki. To wannan zai iya sakawa ya sa hannu, wannan dalili kawai zai iya sawa ya sa hannu. Ina mai tabbatar muku cewa Umar Hashim in dai an bi ta bangaren Karima akan abin da aka ce za a yi mata din, to zai saka hannu a wannan takarda babu tantama, ba don komai ba domin ya tseratar da ita daga wancan bala'i da ake so a saka ta a ciki. Amma in ba don ita ba, in ba ta bangaren ta ba zai taɓa saka hannu a wannan takarda ba. To wannan kenan hasashen da muke yi a nan shine Umar Hashim zai iya saka hannu in an biyo mai ta bangaren Karima, in an ce za a kore ta din ko kuma an kirkira laifi a kanta. Wannan abu ne mai sauki ya saka hannu a wannan takarda saboda tausayinsa ga talakawa da kuma soyayyar da ke tsakanin su ma da ita Karima. Ko ba ita bace ba ma aka kirkiro laifin nan, zai iya ya saka hannu ballantana kuma ita. So wannan shine abin dubawa. Amma kuma hakan ba lallai faru a wato kashi na 65 ba. Za a iya jan abin ya kai kashi na gaba, amma a ƙarshe inda za a kirkiro wannan to tabbas sai ya saka hannu inda za a saka Karima a cikin kes din. To wannan shine abin da muke so mu gaya muku, kuma wannan shine hasashe mafi karfi. Sannan za mu waiwayo bangaren Hajiya Nafisa da kanwarta Hajara. Tarka-tarkar da ke tsakaninsu kowa dai ya gani. Wato shin Hajiya Nafisa za ta bari a yi wannan taro? A'a, wannan taro na ganawa da ma'aikata Hajiya Nafisa ba za ta bari a yi shi ba zai fara ba. Wannan shi ya sashe mafi karfi kuma za ku gani. Sannan abu na gaba, marinta da Tarama. Shin shi kenan Hajara ta ci bilis ko kuwa Hajiya Nafisa za ta ɗau mataki? To ku gane cewa wannan shiri ne mai dogon zango. Ana so ne a ja abin, ba za a taɓa bari abin ya ƙare ba. Ko da yaushe ana so a tafi da masu kallo ne. To abin da muke so mu gaya muku shine Hajiya Nafisa tabbas za ta ɗau mataki. Tabbas za ta ɗau mataki, kuma za ku gani, ba don komai ba domin ta ci gaba da kasancewa akan kimarta, kuma ta kasance izzarta ta ci gaba da wanzuwa a cikin wannan ma'aikata. To hasashen mu mafi karfi shine tabbas Hajiya Nafisa ba za ta bari Hajara ta shiga cikin kamfani har ta samu wani ofishi ba.
musamman yadda ta ga take-takenta, kuma wannan mari da ta mata da ta rama a gaban wato manaja da kuma sales manager, to wannan mari tabbas ta ji haushinsa kuma za ta ɗau mataki akan wannan al'amari. Ba za ta taɓa bari Hajara ta ci gaba da kasancewa tana zuwa wannan ma'aikata ba, za ta taka birki. So wannan shine abin da nake son gaya muku, musamman saboda karfin da Hajiya Nafisa take da shi a wannan ma'aikata da kuma wajen Matawalle. Duk da dai Matawalle yana ƙaunar diyarsa Hajara, amma dai duk da haka muna mai tabbatar muku da cewa a hasashen mu mafi ƙarfi shine Hajiya Nafisa za ta ɗau mataki kuma ba za ta bari Hajara ta samu ofishi ba a cikin wannan ma'aikata, musamman yadda ta ga take-takenta. Bangare na uku, shirin Hajiya Sara wato na kirkirar Aliyu na ƙarya a matsayin dan Matawalle, ta shigo da shi cikin gidan Matawalle. To wannan abu ne wanda yake da tarka-tarka sosai, to amma muna so mu tabbatar muku da cewa Alawiya kanwar Malam Hamza da ta shigo cikin wannan harka ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, wato za ta iya bakin ƙoƙarinta, musamman da ta ji wa'ancan maƙudan kuɗaɗe kuma hada ƙari an ƙara miliyan 1 akai, ya kuma miliyan 3 wanda za a bata. Abinda muke so mu gaya muku shine tabbas Alawiya akwai abin da ta taka, kuma Alawiya wato za ta kirkiri wannan tsangaya ta ƙarya, za ta kirkiri tsangayan nan ta kawo malamin na ƙarya. Wannan haka yake. Kuma Malam Hamza musamman yadda ya amince da ita a wannan lokaci da ta zo ta yi wa matarsa wato Safiya faɗa akan abin da ta yi ba daidai bane ba, ya ji daɗin wannan abu kuma ya sa ya ƙara amince mata. To tabbas zai fada cikin komata. Muna mai tabbatar muku da cewa Malam Hamza zai amince da wato kanwar shi Alawiya ya bi abin da za ta ce, kuma tabbas za ta yi nasara. Wannan shine hasashe mafi karfi, amma ba lallai ya faru a kashi na 65 ba, zai iya faruwa a na gaba tunda shiri ne mai dogon zango, amma wannan shine hasashe mafi karfi kuma sai ya faru. Alawiya sai ta yi nasara akan Malam Hamza yayinta, dalilai guda biyu. Dalili na farko, dama ya amince mata. Idan kuka duba kuka ga abin da ya faru, maganar da ta yi wa Safiya nan da nan ya ji daɗi sosai, to dama akwai aminci tsakanin shi da ita a matsayin ta kanwarsa. Sannan dalili na biyu, wato wa'annan kuɗaɗe maƙudai da take kalla, tabbas sai ta iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa ta ci wani abu daga cikin wa'annan kuɗaɗe, musamman yadda aka ƙara kuɗin. To wannan dai gaskiya shine a takaice hasashe guda uku wanda zai fara a na 65. Kofa a buɗe take, muna so mu ji ra'ayoyinku game da wannan hasashe na Izzar So kashi na 65. Idan kana da wata shawara ko kuma akwai wani abu da kake ganin cewa zai faru koma bayan wayannan, zaka iya fito da shi domin mu ma mu karu, su ma mashiryan shirin suna bibiya su ma su karu. Sai an jima.